Wannan kiɗa na mashaya. Ai kowane gida akwai ɗan iska sai dai gidan da babu mutane. Shaye-shaye baya da gori in baka sha ba ɗanka na tsotsawa. Ko ɗan uwanka na tsotsawa. Wani kanan uban shi ke tsotsawa. Wani ma uban shi ke tsotsawa kaga tsoho cikin kwata ya kwance. Wallahi idan ruwa ya yi ruwa ai ba tangadi sai kwance. Wallahi dan giya sarki ne a maganin da ba 'yan sanda. Shaye-shaye kala-kala ne malami ba uban da ban gane ba. Ka zan waɗansu 'yan aspin ne. Ka zan waɗansu 'yan London ne. Ka zan waɗansu 'yan Benin ne. Wasu rotun wayan suke kunawa. Ka zan waɗansu 'yan madara ne. Safiya mai ba Kamata. Wannan kiɗa na mashaya. Ai kowane gida akwai ɗan iska sai dai. Malam me yake faruwa? Allah kawa na ta gani guda ɗaya ba. Kafa ka cewa gani guda ɗaya ba. Let's go. Guda biyu bar zo da su gurna baka da yara guda ɗaya rage. To ka san me yake faruwa? Yanzu ka kira mu je mu dawo. Za mu kama ka. Za mu nemo mata. Wallahi dan giya sarki ne a maganin da ba 'yan sanda. Shaye-shaye kala da ban gane ba. Ka san waɗansu 'yan asibiti ne. Ka san waɗansu 'yan London ne. Ka san waɗansu 'yan Benin ne.